to za mu so mu ji wasu ayoyi daga cikin alƙur'ani daga ranar kawai wanda za ki mana karanta alƙur'ani na bismillah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا. Alhamdulillah, wannan kenan karatu kuka saurara daga bakin ɗaliba a Khadija Aliyu Umar wadda take cikin wannan makaranta mai albarka madrasatu Amina Abubakar As-Siddiq Memorial School, wato makarantar tunawa da Hajiya Amina Abubakar As-Siddiq wadda ta rasu, Allah ya kanta ya gafarta mata. A nan za mu tsaya muna muku fatan alkhairi. Domin kallon mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka za ku iya zuwa channel ɗin mu a cikin YouTube, za ku ga Amina Abubakar As-Siddiq Memorial School TV. Domin kallon mu da sauraron mu sai a danna mana subscribe a cikin wannan tasha tamu. A koda yaushe za a dinga kallon mu a cikin wannan makaranta tamu. Malama Khadija, a cikin za ki ce. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Anan muka kawo ƙarshen tattaunawa da wannan ɗaliba, muna muku fatan alkhairi sai mun haɗu kuma a sati na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Umar Muhammad Kabir, shugaban wannan makaranta mai ta albarka. Wassalamu alaikum.